Me ya sunanka? Sunana Abubakar Ali. Me aka fi sanin ka da shi? Yalo dan mangoro. Me ya sunan babanka? Usman Aliyu Usman. Sunan mamanka fa? Zainab Aliyu. Kana da mata? Eh. Me ya sunanta? Aisha. Kana da yara? Eh. Me ya sunayensu? Akwai Fatima, akwai Suleiman, akwai Maryam, akwai Jamila. Me ya addininka? Muslim. Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Akwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargadi. Kana so yi maka da Hausa ko yi maka da Turanci? Ai man da Hausa. Ni dan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, Sector Commander FIB Special Tactical Squad Mina Sector, wanda ke tare da ni nan and team DSP Husaini Gimba, Sector Commander FIB Special Tactical Squad Kaduna Sector, under the command and supervision of Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Kolo Yusuf. Ni dan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, na yi niyyar gabatar da karanka a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka yi mun kan fashi da makami? Garkuwa da mutane? Koren shanu? Kona garuruwa? Da alaƙa da miyagun bindigogi masu kirar AK-47 da kuma AK-49 da muka kama ka da shi? Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka bane ko bisa ga alkawari, kai Abubakar Aliyu da aka fi sani da sunan daji yalo na mangoro a gaban kotu. Amma duk abin da ka ce yadda muka ɗauka a rubuce, haka nike video recording naka, shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai a gaban kotu. Shi za ka yi bayani ba bisa ga tozarci ba? Ko wani alkawari? To ka yi bayani mu ji. To sunana Abubakar Ali, an kama ni ne a Kadarko, jihar Kaduna. Na sayo bindiga daga crossing jihar Kaduna, zan kai ta can Kusaso, jihar Neja, inda muke harkan kidnapping da su. Ogana shine Dogo Babangida, shi ma akwai na gaba da shi wa'anda ake shirya zuwa kidnapping tare da su, kamar su Dogo Gide, Kashalla Ali, Jamburos, Malam Sadiku shugaban Boko Haram, Amme, Alhaji Layi, Muntari. To in mun tahi sai mu je can wajen kushi, koro shanu, mu ɗauko mutane, sai mu zo Kusaso sai a raba. In an raba, in ran kasuwa akwai masu saye da suke zuwa daga Kusaso su saye su kora, yake motoci ba su zuwa, har su kora su kai Kuta su sai da kasuwa ta zagayo sai a ba mu kuɗi. Aka ba mu kuɗi, mu ana sallama mu, in an samu da yawa ana sallama mu kaman 300,000 har 600,000, 200,000, yadda ta kama ana ba mu. To an samu, in Babangida ya haɗa kuɗi sai ya kira tanko da ke crossing ya tura mai kuɗi, ni kuma sai in tura ni in je in ɗauko bindigogi in kawo mai. Muna harkan fashi, harkan kidnapping a hanyar Abuja. Muna samun kaman miliyan 20 da ko sama da haka, ko kuma abin da bai kai haka ba. Sai in an sallame mu, shugabanninmu suna ba mu kaman 600,000, 300,000, 400,000. To kama wanda ba su da kuɗi sai su shugabanninmu din su ce a kashe su. Amma wani gari da wani gari ne ka bi aka kona da kai kuma aka yi koren shanu? To garin Kushi da garuruwa masu makwabtaka da Kushi, ɗan ƙananan garuruwa haka wanda ba ma san sunayensu ba. Da wajen Shororo, wajen Kagara, wuraren ne muke ta aiki.
a kungiyanku bindiga masu kaca guda nawa kuke da? To ni ogana bai da ko ɗaya, amma shi dogo gide yana da su. To shi kashan Ali shi ma yana da su. To dogo gide akwai yaron shi da yake ce ma aljani, to shi nike gani yana rike da mai kasha kullum, ko da yaushe ko kasuwa zai je da shi. Kana iya bude mashin din nan ka gwada mana bindigan da ka je ka siyo don ta'asa? Kuma ta'asan ga da kake wato kidnapping, koren shanu da wasu laifuka masu kama da shi, kayi shekara nawa kana yi? Shekara 5. Kana wani hali? Ina aikin kidnapping. To kana iya bude mashin din mu gani me ka tanado a ciki? Abinda mu 'yan sanda muka kama ka da shi kenan. Kana ya daga bindigan da hannu mu gani? Za mu dakata daga nan, muka samu wani ƙarin bayani za mu ci gaba da yi maka tambayoyi, wato questionary word, kuma shi zai ci gaba da zama shaida a kanka a gaban kotu. Duk bayanin da kai ba kai bane bisa ga alƙawari ko bisa ga tozarci. Allah ya sauwaka.